إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله hudubar mu ta yau sunanta wato hannunka mai sanda. Idan Bahaushe yace hannunka mai sanda wato wani gargadi yake ko kuma yana kai sauko ne zuwa ga fadakarwa, to Allah ya fadakar da mu. Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha hadaytum ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah ta'ala yace ya ayyuhal ladina amanu ya waɗanda suka yi imani alaikum anfusakum ku kula da kanuwanku la yadurrukum man dalla wadda ya bata kar ya cutar da ku ya sa ku kuma akan hanyar da yake kai idza hatadaitum muddin kun shirya kun dauro akan tafarki to kar ku yadda wanda ya karkace ko kuma ya karkatar da ku. Allah ya tsare mu daga sharrin makar wato karkatattu. Wanda ya bata wanda ya shirya Allah ya shiryar da mu. Idan na hada huduban baya da kuma huduban yanzu sai in tafiyar da su kowa sai ya samu kasansa a ciki, domin huduban baya mun yi magana akan haƙƙi kaɗan daga cikin haƙƙoƙi na iyaye. To a yanzu ma wani abu ya taso, wannan abu da ya taso shine abin haushi abin takaici. Arna ne suke da'awa a cikin garin musulmi a anguwan musulmai cewa ka zo ka zama kafiri ka arnance, har suna raba takaddu a tsakankanin 'ya'yan musulmi matasa suna tallata musu kiristanci cewa su zo su zama kirista, suna dafa musu abinci suna gayyatansu suna ci. Shi ko musulmin maita ya ci shi bai san Allah ba sai ya kai kansa don ya ci wannan abincin. Allah ya warwarar da baccin da musulmi yake ciki, Allah ya tashi musulmai a cikin mummunan bacci, wannan muguwar bacci da musulmi wasu suke yi Allah ya sa su farka, domin babu fitina babu sharri kamar a ce maka baka san zafin kanka ba, baka san addininka ba, baka san zafin kanka ba, baka san kimar kanka ba, baka san kimar addininka ba, baka san waye halicce ka ba, baka san me yasa ya halicce ka ba, baka san waye annabinka ba, baka san me yasa Allah ya turo shi gare ka ba, baka fahimci musulunci ba, kana rayuwarka kana tashi kana faɗi baka san me kake yi ba, ka ɗauki addininka al'ada ko ka ɗauki addininka wato yayi ko gado, to wannan shine illan da al'ummanmu ƴan uwanmu musulmi suka samu kansu a ciki. Gaskiyar magana idan ka lura mun yi sakaci mun kuma watsi da kanmu, kuma mun ci amanan ƴan uwanmu musulmi da suke rayuwa a kudu. Domin yanzu idan ka lura mutanenmu da suke kudu a daidaiwar haka da nake maka wannan magana ba su isa su je su yi huduba irin wannan huduban da nake yi a nan ba. Kowa ya sani a nan ne wani ya zo ziyarce ni mazaunin kudu ya ce a shago suke yin sallah, an hana su yi masallaci. Ya kwatanta min daga inkil sai ka taho ka zo fada in kana son ka yi sallah, muddin kana son ka yi 5 salawat, ka yi sallan azhar asuba har zuwa isha'i, in fa kana son ka yi to sai ka fito tun daga inkil ka kamo hanya ka zo nisan kaman fada, ka yi sallan asuba ka koma ka sake dawowa ka yi sallan azhar ka koma ka dawo ka yi la'asar ka koma ka dawo ka yi magariba ka sake ka yi isha'i, kafin nan tukunna ka gama sallanka. Wato
adadin me yake faruwa ne? Ya kuka cire igiyan ne? An fahimta? Wannan shine halin da mutanenmu suke fama da shi. An takura musu, an cutar da su, an hana su su yi addininsu, an hana su kiran sallah, an takura su, an matsa su, ba ko ina da su yi masallaci ba. Amma duk inda ka zaga za ka samu churches a kusa da su sun yi. Amma mu nan in ka lura, ga sunan inyamurai, ga su a wannan me yake da suna nan Ibokwata, bakin kura, ga sunan a tsakankanin anguwanninmu, ga sunan ga gidajensu, ga cocinsu, su yi sabis ɗinsu su ƙare, har ma iya shege ya kai iya shege, sai kwanan nan ne tukunna aka daina takura mana sanadiyyan sabis ɗin da arna suke ran lahadi a winti in da ka wuce ta titin stadium, kana ji kana kallo an toshe mana hanya, one way za ka wuce ba kai saka wuce ba. Abin mamaki a nan arewa su sun sakata sun wala. Kwanan nan da na yi tafiya na je wani ƙauye sai na je na samu wani inyamuri ya baza kansa yana zaune ya yi shago yana sai da magunguna, ko me in ka je da ka samu a wajen shi, maganin ƙarfin maza ne, maganin family planning ne, kuma duk expire da paracetamol da menene duk zaka je ka samu, saboda shi dan ƙauye bai da ilimi, kawai dai sayi flagyl ne ya sha abin shi, ya sayi paracetamol ya sha, ba abin da ya dame shi a expire ko ba expire ba, ko ya mutu ko ya rai, hakan nan dai sun sake suna ta damuwa su a cikin mu. Ba mu takura musu ba, ba mu cutar da su ba, mun kuma bar su. Amma mu ƴan uwanmu ba su isa su je kudu su je su yi irin waɗannan ba. Mun gani yadda aka dinga turo mana yadda aka dinga danne su ana yanka su, mun ga yadda aka dinga ƙona su, mun ga yadda aka dinga cin naman su da mai da yaji, mun ga wanda yana da rai ake cinikin duwawun shi, wannan yana cewa ni na sai nan, wannan yana cewa ni na sai nan, aka yanki jikinsa yana da rai, aka gasa, aka ɗauko yaji, kuma suka ɗauki hoto suka ɗauka suka sa a bakinsu suna ci. Fulani sun je sun yi kiwo, an kakkashe musu shanunsu, an danna ba fulatanin an yanka, ɗayan an sa bindiga, kowa ya ba su lasisi, oho, sun sa bindiga sun fasa mai kayi, sun zubar da shi, jini na ta zuba yana ta harbawa yana son ya mutu, ga shanu nan an zubar da su, an kakkashe, an ɗauki hoto duk an gwada, duk don mu gani. Me yasa? Saboda su musulmai ne ƴan uwanmu kuma ƴan arewa. Wannan jittin kashin nan an riga an yi shi, jami'an tsaro sun sani, duk a Najeriya kowa ya ga wannan bala'i da aka yi mana. Wannan ina tunatar da mu yadda mu ake mana a can kenan, da irin rugurguza musu gidajensu da aka yi. Gwamna guda ya buɗi baki ya ce, wato wani gari ne? Benue ya ce ba garin musulmi ba ne, don haka duk abin da ya faru da musulmi a wajen ba zai taimaka masa ba, ba zai masa jaje ba. In yana so ya zauna lafiya ya fita a cikin garin, in kuma dai zauna ya sani duk abin da ya faru da shi ba garin shi ba ne. To kun ga duk irin wannan abin da ake mana. Dubi nan Jos cikin arewa ne, in ka dubi Jos gabar ɗinta, damanta, haguna, baya da gabanta, kudu da arewanta, gabar da yammanta, dukkan garuruwan musulmi ne ya kewaye ta. Amma dubi irin wulaƙancin da arna suke mana. To wannan ina faɗa ne domin ku ɗauki wani darasi ku gane. Idan har arne a can ya cutar da musulmi, to kai in kana da hankali a zo a dafa maka abinci coci a tsakiyar musulmai ka je kana ci, kuma a zo a kawo maka tallan littafin arna ana cewa Allah uku ne, Jesus ne Allah, kuma annabi Muhammadu ba Allah bane, ana tallata maka ga annabi Isa an gicciye shi kuma ka harka yadda. Kuma Qur'ani ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. To a kawo maka abin da ya karyata Qur'ani kuma har ka karba, kuma har ka bude bakinka ka ci abincin da aka kawo. Wannan ba karamin bala'i bane a cikin musulmai.
domin littafin ku ɗauko mana ita gata a cikin nan, ku ɗauko mana ita don gwada muku abubuwan da yake cikinsu. Duk abin da ke cikin shi yaƙar alƙur'ani yake yi, duk abin da ke cikin shi yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Ga littafin kun ganta, ya zaka wannan littafin da nake magana, in ba sa abu wani ya ji ya ci abincin ma ya karba. To kun ga littafin gata nan, a cikinta gashi nan, kun ga ana baka bayanin ga Yesu gashi a kewaye da jama'a, kai ma ka je ka shiga ciki kenan. Nan wai a sama ne lokacin da annabi Isa zai kasance da zallan Kirista, to kaga zai kasance da zallan Kirista kuma kai ba Kirista ba ne, yanzu ana maka da awa kenan. Duk gashi nan, duk gashi nan, ga wajen da aka gicciye shi. Wannan cikakken ƙaryata ƙur'ani ne, ƙaryata Allah ne wannan, amma a wajen musulmi ƙaryata Allah ne wannan, an ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma duk wannan abin a tsakankaninmu mu musulmai. Wata coci a ta nan, wai ita ce take raba mana wannan abu. Ku je can ku hana a gina masallaci, mu nan mu ba ku dama ku gina coci, ku je can ku hana musulmai su yi sallah, ku hana su kiran sallah, mu nan mun ba ku dama ba mu ci muku ba mu sha muku ba abin da muka muku, kuma ku shigo saboda rashin kunya ku zo kuna yada mana irin wannan ko da dai ba laifin su bane, mu ne rubabbu, mu ne rubabbu. Idan kai ba rubabbe bane, ya za a yi har hankalin su ya ba su cewa su shigo da wannan? Kuma ga baki daya wannan littafi gashi da aka an yi bayanin sa, aka ce printed in the United States America. Daga America fa suke buga wannan littafin, suke watsu mana shi, kuma sai suka rubuta shi da Hausa saboda su a iya tunaninsu sun sani, sun gane mu, sun san mu suwaye. Bari gaya muku, in ba ku san cewa mu suwaye bane, mu din nan la ilaha illallah muhammadur rasul, la haula wala quwwata illa billah. Mu din nan wai mu har sun fahimta, sun gane cewa mu ba mu san addinin mu ba, sun gane mu din ba mu san addinin mu ba, kuma ba mu damu da ita ba, ƙarya muke a baki muke faɗa. Sun fahimci haka, saboda a yanzu musulmi zaka je ka same shi ba zai iya kwatin ɗin aya na alkur'ani ba. A cikin masallacin nan idan da zan turke kowa ka kirga mun surorin alkur'ani guda nawa ne, ba za ka iya faɗa ba. Ka yi min bayani ayoyin alkur'ani guda nawa ne, ba za ka iya faɗa ba. Amma shi Kirista zai gaya maka, zai gaya maka Bible guda nawa ne, zai gaya maka ayoyinta guda nawa ne. Duk wani jahilin arni yana iya quotation aya a cikin Bible, ya ce maka a Yohana a cikin kaza chapter kaza verse kaza Yesu ya ce kaza, an ce kaza, zai iya. Amma kai baka san ahalari ba, kai baka san qawaidi ba, kai kana sallan amma baka san wa kake sallan ba, kai kana sallan baka san me ake faɗa a sujada ba, kana sallan baka san me ake faɗa a ruku'i ba, baka san me ake faɗa a tahiya ba. Da yawan musulmi fa ba su iya tahiya ba, da yawan musulmi ba su iya tasbihin ruku'i ba, ba su iya ruku'in ba, ba su iya sujada ba. Da yawan musulmi ba su san annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ba su san shi ba, sunan kawai suka sani. Yaya tsawonsa bai sani ba, yaya maganarsa bai sani ba, matansa nawa bai sani ba, ƴaƴan manzo Allah guda nawa ne bai sani ba, da waye sunayensu bai sani ba. Nan in musulmi ya aihu bai san sunan da zai sa musulmi ba, ɗansa bai sani ba, sunan arna muke sa musu, muggan suna, sai ka ji muna saka musu suna ba mu san ba ma'anar shi ba, saboda ba mu da haddan sunayen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Su kansu Kiristan sun riga sun sani ƙarya muke yi, sun sani yaranmu da muke aifa tun suna 'yan ƙananu, jins shine kayansu, su matse ta, askin arnan shi suke yi a kansu. Idan musulmi ya fito baya da bambanci da ɗan arna. Su kansu sun sani muna sha'awan kiristanci,
sun sani, wallahi sun sani muna sha'awar kiristanci. To in ba haka ba, ɗanka yana son kiristanci, dalili askin kansa nasu ne, kayan jikin shi nasu ne, waƙa yanzu ya kai ga bala'in da ya kai. ɗan musulmi da idan yana son ya ji waƙa na Tupac ne, ba ta alaƙa da na addini, na Bob Marley ne, na Fela, irin waɗannan 'yan iska. Amma a yanzu bala'in da muke fama da shi, gayinmu a yanzu waƙa kowace ce ta yi daɗi kawai magana ta ƙare. Zai maka earpiece, zai samu MP3, zai riƙe ta, wallahi duk abin da ya so zai ji, zai shiga da shi. Babansa ma yana sha'awar kiristanci, arnin fa sun sani. Kuna son ‘ya'yanku su yi kiristanci, in ba ku son ‘ya'yanku su yi kiristanci, askin kansu na uban waye, askin kansu na uban waye, gidan waye shiga, kai kuma waye, me yasa ka bashi, me yasa ka bashi, ka fito fili ka faɗa kai kana son kiristanci, kuma su sun sani kana sha'awanta, ɗanka yana sha'awa, amma in ba haka ba, me askin kansa na manzon Allah ne? Ga hadisi ingantacce a cikin Bukhari, manzon Allah ya ga wani da askin iskanci a kansa, yace haramun ne ko ka aske duka ko kuma ka bar gashin duka. Wani sahabi shi ma ya zo ya ga wani da wannan askin, yace mu annabi ya hana mu wannan aski, ya ce ko mu aske duka ko kuma mu bata duka, amma ka aske wani bangare na kanka ka bar wani bangare. Askin kirista ne na arna ne, ubanka kuma bai ana ka ba, mu kuma mun hana a zage mu, a yi gaba da mu, a yi fada da mu. Wani babban bala'i, duk wani fasto muridinsa kiristansa yana matukan kaunansa, kuma da a zudda mutuncinsa gwanda an zudda mutuncin ubansa. Amma kai yanzu ran da malam ya ja aya ko ya ja hadisi yace abin da kake yi bayi da kyau, da kai da ubanka duk kun kulla gaba da malamin, a bakin ku ake jin batancin malamin, a bakin ku ake jin gaban malamin. Wani irin bala'i ne muke fama da shi mu kan wai mu musulmi, wani irin fitina ne, har arna sun gane cewa rubabbu ne mu, ba mu da amfani, za su iya zuwa ba komai su zo su yada mana irin wannan abu, su maka da awa ka zo ka ci shinkafa, su sa maka nama, kai mayan waye, mayan ina ne, ya aka yi kake iya haƙura ka je ka ci wannan abinci? Yanzu da ka ci wannan abincin me kake nufi da ka ci? Ina abincin a jikinka? Ina amfanin abincin a jikinka? Ko ka san da cewa wannan abincin da ka cin tsinanniyar abinci ne, Allah ya tsine mata albarka, Allah yana fushi da ita, Allah baya son ta? Ka san matsayin wannan abincin da ka ci din? Shin ka san me Allah ya ce a kanta? Wallahi musulmi in bai hankali ba, haka yadda ya zo haka zai koma ya shiga wuta. Ya kamata ku ji tsoron Allah, ku san me kuke ciki. A Facebook na ga wani, na mance sunansa ko wasu suna iya tunawa, ya fassara alkur'ani da inyamuranci, a kudu yake. Tun da ya fassara alkur'ani da inyamuranci ba kuma ko ina yake shiga ba, neman rayuwarsa ake yi. Ya sake fitowa ya yi bayani yake cewa shi fa ya samu kansa cikin wani bala'i tun da ya fassara alkur'anin Allah da inyamuranci. Me dalili? Saboda lokacin da ya fassara Qur'anin nan arna suka sa shi a gaba. Menene? Wai yana yin da'awa dan kar a gane, wato da a fahimci Qur'ani abin da yake ciki. Domin Qur'ani ba a fahimci ne yake cikin ta ba. Da haka ya fassara ta da yaran su. Da su gane kamar yadda mu ma wannan littafin kun ga an fassara ta da yaran mu ne. Duk wani Bahaushe zai karanta, ga hoto ga rubutu, ga hoto ga rubutu, ga ƙaryata Allah ga ƙaryata manzon Allah, duk gashi nan kuma ga hoton an saka shi. Ana cire maka aqidan manzon Allah ne, ana mai da kai kan wannan aqidan arni din. Ga wani arni a nan tsaye an saka shi, ana raba ka da manzon Allah, ana gwada maka wannan. Sun je sun sa wa wannan aqidar wa ƴaƴayenmu a makaranta. Kun ki daukar ƴaƴayenku ku kai su je su yi karatu. Yanzu ga makarantar malam na dutsen tanshi, duk garin nan ba wani ginan na makaranta kamanta. Wallahi a tarihin makarantar har yau ba a samu ɗan Kirista guda ɗaya ba. Kuma duk inda ka kai ga ilimi to akwai malamai masu ilimi a wajen, akwai lakcarori,
akwai masu masters, akwai professors, duk suna zuwa suna ba da gudumawansu a cikin makarantar malam a dutsen tanshi. Amma har yau an gagara samun kirista, tarihin makarantar ba kirista da ya taɓa shiga. Ɗansa ya kai wannan wajen, ko firamare ko sakandare da sauransu. Ba fa addinin musuncin ake karantarwa ba, a'a boko ake yi, amma sun ki. Duk makarantinin su gabaki ɗaya a jikin coci take, amma ƴaƴanku duk sun cika su a wajen. Kalli hanyar winti, duk makarantun su ƴaƴanku ne suka cika a wajen. Duk kuɗin nan da suke samu suna tunƙaho, ciyaman ɗin private school ma zunzurutun haɓakan wannan makarantar a nan aka ciro, shine ciyaman ɗin private school na Bauchi gabaki ɗaya arni ne. A nan ne kuma depot ɗin take, saboda ƙarfafan da kuka musu kawai. Kun kai ƴaƴa, kun kai kuɗi, amma a cikin Bauchi wai ɗan musulmi, ƴar musulma ne daga gida wai da ka sa mata himar, in ka je kofan wajen kuma sai a ce tuɓe. ƴar musulmi sai ta je ta ɓarka musu siket, haka suke su tsarin makarantar kenan. La haula wala quwwata illa billah. Allah haushi yana damuna kamar in mutu yanzu, haka nake ji wallahi. Sabida to ni ban san yaya za a yi in yi da'awa in canja zuciyar musulmi ba. Ban san yaya za a yi a samu da'awa ta zamanto kamar wani yanda ake yi mawaya a kara zanda a tura ya shiga zuciyarka ka fahimci ina aka sa gaba ba. Domin yanzu gaskiyar magana mun lalace mu ba ƙarami ba, lalace mu babban lalacewa. Mun mutu, mun lalace da ranmu da komai ɗinmu, ba mu san me muke ciki ba. Muna kallo muna rugurguza addinin musulunci. Da ranmu da lafiyarmu a zo ana yaɗa mana irin wannan. Kuna kallon wannan bala'i a zo ana yaɗa shi ana tallatawa. Kai da baka fahimci Qur'ani ba, baka fahimci hadisi ba, kuma wai lokacin da ake yada maka wannan abu, a lokacin fa a masallacin anguwanku ana karantarwa. Itarenku ku zo kuna sallah ni ba ta wani burge ni, ku taru wajen karatu shine abin da ake bukata. Ku je anguwanninku da ake karantarwa, ku je ku zauna ku ji me Allah yake, ku fahimta shine abin da yafi. Amma sallan da kuke yi duk gado ne a wajen iyaye, kuna faɗi kuna tashi kan kuna da matsalan jinnu, ba ku iya ba. Domin yanzu ruku'i musulmi bai iya ba, sujada bai iya ba. Kaga ruku'i akwai ilimin ta yanda ake yi, akwai ilimin dagowanta, duk manzo Allah ya faɗa. Akwai zaman tahiya ta farko, akwai zaman tahiya ta ƙarshe, akwai qabli, akwai ba'di. Akwai abubuwa guda uku da suke jawowa a yi sujada na ba'adi ko qabli. Waɗannan suna nan, ka san su? A ina ne da ka san su? Musulmi ne ya je wai cikin Facebook suka yi rubutu, idan wata club ɗin kwallo ta ci, shi ya yarda zai zama Kirista. Kaga wannan aƙidarsa yake gwada maka. Idan kun dauko ƴaƴanku kun tara mana su ga sunan a makaranta, shan wuya nake ina ta fama in sun tashi ka gansu jingin, amma ba a biyan kuɗin makarantar. Malamin makarantar da na tashi sallaman su, wallahi kuɗin da aka zo aka rarraba musu suka yi haƙuri suka yi tafiyar su. Wannan tafiyan da suka yi din kowa an ba ta naira, malaman an ba su naira 2,300 ne. Haka suka yi haƙuri suka ba da hutu. Ku ba da kuɗin ba za ku biya ba, sai ku ɗauki kuɗin ku kai kuɗin makarantar boko, su yi addini kun ki, su koyi ababen da duk ba ku iya ɗin nan ba kun ki, ba za ku taimaka ba. Nan wajen da ka gan shi riƙe shi ba ƙaramin wuya muke sha ba. Dama duk wannan ga musulman kuna nan jingin da mu zaga da kwandon neman taimako, ba za ku bayar ba. Ba ku da wajen da kuke zuwa kuke fahimtar addini, yara ku yi dama duk wani shara ba zai zo ja ku ba.
da boko haram ta zo sai ta kakkashe ku saboda ba ku san addini ba, ku jahilai ne, ba ku san addini ba. Musulmi ya dinga tunkawa yana cewa shi dan musulmi ne, sai an samu wani ya musulunta sai ka zo kana cewa wai ai ya musulunta shi kafiri ne, ko in ka je ka wuri sabuwar musulunta kaga akwai abin da ake wai sabuwar musulunta, wata ta zo tana kuka ta ce wai kishiyarta ne ta ce mata kin musulunta har yanzu ke armiya ce, kishiya ke armiya ce, ta ce ya da aito in zama musulma, ta ce ba a kanki bane, sai kin aihu yarkin ma kafira ce, sai ta aihu ita ma yar kafira ce, jika kenan. To sai a tattaba kunni ne wanda ko ke ba da ki gani ba, daga nan ne ta ɗaurayi ta wanku. Amma duk wannan da ke da jikanki dukka gaba ki ɗaya arna ne, ke dai an sa ki a bodan musulunci ne, kina bakin boda ne. Tana kuka ta faɗi wannan, na ce ƙarya take wallahi. An gane, kaga irin tunƙahon musulmin kenan, tunƙahon musuluncin kenan. Inda wani zai musulunta haka muke gaya masa, haka muke gaya masa. To amma akwai wanda suke musulunta Allah ya musu alkhairi, Allah ya ƙara musu alkhairi. Akwai ɗan uwana Malam Abdulrahman, yanzu sai dai in ce Sheikh Abdulrahman, Allah ya ƙara mishi ɗaukaka. Wani fa bai san cewa musulunta yayi ba. Malam Abdulrahman gashi shine kuma limamin masallaci. Kai da aka haife ka a musuluncin uwarka ta haife ka tana la ilaha illallah amma kai jahili ne. Ko ba haka bane? Kuma ya zo ya fi uwarka da take la ilaha illallah ta haife ka din ilimi, kuma yanzu uwarka in ta tashi neman fatawa ya je wajen sa Malam Abdurrahman yaya ne sai mata bayani. Shi ne musulunci, ka tsaya ka fahimci kai waye, ka fahimci kai waye, ka fahimci addinin ka san kai wane ne. Shi ne bin Usman yake bayani akan civilization a wani kasadinsa da turanci, yace civilization ba shi ne kawai ka zo kana gwada cewa a kana jin turanci ko kana gwada kai ka dame ka saka kayan yahuda kana yace mahaukaci ne kai. Yace civilization, it is to know yourself and your religion and who are you, what is your culture. Ka fahimci wannan, me addinin ka kai waye, wani environment kake, me al'adanka, ka gane wannan sai ka rike shi. Abbaka ta faɓale kun taɓa gani ya ji ya ɗame da wani court a ina, kuskurensa ɗaya gaisawa da mace arniya shi ne kawai. Amma in ba wannan ba kullum da rawaninsu yake. A Saudiya idan muna yawo sai ka gan mu da hula haka, balarabe ya zo ya kama ka sai ya ce bari ya ɗauki hoto, sai dai baka ɗauka hoto ka gulle shi ka ce haram. An gane, an gama kenan sai zo ya cire hulanka sai ya saka, ya ɗauki kayanka ya saka sai ya ɗauki hoto. Wani ma ya ce ka ba shi hulan yana so, ko ku yi ciniki ya saya. Kaga yanzu kana gwada al'adanka, amma in ka je ka baje kai irin tasa ba da ka burge shi ba, kuma ba zai damu da kai ba abin da ya dame ka da shi. So ku gane inda aka sa gaba tun da wuri, ku dawo gida. Duk abin da ka sani akwai ta a gidanku, ita ce musulunci. Ko menene akwai ta a gidanku, ita ce musulunci. Hatta magungunan musulunci, Sheikh Dr. Mustapha Muhammad da ya zo kwanan nan, ku nemi karatunsa da ya mana guda 3 a masallacin nan. Ya yi wa maza sau 2, ya yi wa mata sau 1. To ku je ku ji yanda ya baza ilimi a musulunci. Muna da masu ilimi kaman waɗannan, Allah wallahi wasu abubuwan ba za mu je asibiti ba. Ga ayoyin Alƙur'ani magani ne, ga magungunan da Qur'ani ya ambata, ga wadda manzo Allah ya faɗa a hadisi. To waɗannan kawai sai ka sha mamakin abinda ma da a maka operation sai ta je ta dagargaje kai kashinta. Musulunci ne. Da na zo ta aliki nace babban abin da muka sake muka kashe kanmu shine mun sake waɗannan abubuwan. Ga babban magani ƙaho da ka gani, ƙaho da ka gani wannan ai magani ne. Wani ba taɓa masa makahon ba. Yanzu ga tsofin nan duk sun manta da ƙaho. Sosai ba kun manta da ƙaho. To ya tsira, ba bai ce akwai a bayansa. Amma ina gaya muku, tsofin nan da kuke kallo duk ku je ko lafiyan ku kallo ku je a muku ƙaho. Ku ga jinin da za a zubar da ita, ran da aka maka ƙaho cikin satin da aka ji jikinka wasai,
sai ka ji kana neman wani dan yaro ku buga ku dan yi kokowa. An gane almuhim mummunan jinin nan da kuke kallo annabi yana fitar da ita take kassara ku, ita ce hawan jinin, ita ce cututtukan da take ta dan daddamin kuɗin. A kanta ne ba wasu manya masu hali ake tafiya da su ƙasar waje sai a je a ce da a je a musu magani, ana isa sai ka kwanta sai wani inji zai kwanta a bayanka sai ka ji ya caccake ka sai ta zudda wani ruwan abu, jini ne, kaho aka maka, modernizing aka yi, yar zamani ce, ka biya kuɗin jirgi ka kuma biya kuɗin asibiti, ka biya mai kaje an maka kaho ga ta wanzami yana yi a cikin zabira, ko ba haka ba? To don haka mu dawo gida, shawarar da dan baku ku rike addininku da kyau, ku rike addininku da kyau a cikin zuciyarku, ku rike Allah sosai, kuma ku dinga wakiltar musulunci a ko'ina, ku daina jin kunyan a ce muku ko musulmai ne a ko'ina. Duk lokacin da kake tafiya ka dinga tafiya kana gaya wa kanka, kana gwada wa Allah gana ka Allah gana manzon Allah yana tafiya, kuma akan wannan kai ka yadda ko menene a ce maka ba kauye, ka kuma nemi duk inda addinin ka take ka rike ta, ka yi watsi da kungiyanci, fatattaka mu take, ka rike aqidan ka yanda arne ya rike aqidarsa, ku cusa wa ƴaƴayenku aqidan addinin ku cusa musu, ku yi shirin mutuwa irin yadda annabi Yaqub yayi shirin mutuwa. Da yazo mutuwa Allah ya ce gashi nan wanwar a cikin suratul Baqara ya kwanta zai mutu, sai Allah ya ce ko kuna nan ne lokacin da kan annabi Yaqub yazo zai mutu, ya tara ƴaƴayensa gabaki ɗaya kakaf yace to zan mutu, na koyar da ku tsari mai kyau, to yanzu bayana in na mutuwa da ku bauta. Suka ce da mu bauta wa ubangijinka, ubangijin iyayenka Ibrahima, Isma'ila, Ishaqa. In baka fahimci waye ubangijin ba, shine Allah guda ɗaya, kuma dukkan mu musulmai ne. Sai Allah ya ce wa'ancan al'umman sun wuce, abinda suka yi na kansu, mai kyau ko mara kyau, aljanna suka tafi, ko kuma na kanku kuma abinda kuka yi, ko ku zaɓa irin nasu ko ku sake, amma fa ba da a tambaye ku akan abin da suka aikata ba, kowa ya ji da kankansa. Haka Allah ya faɗa. Sai gaba sai kawo jerin gwanan annabawan don ka gane duk haka suke. Sai Allah ya ce to a ƙarshen wannan in kun yi imani da irin abin da suka yi imani da shi kun shirya. An fahimta? In har kun yi imani da abin da su suka yadda da shi to kun daidaita, kun shirya. Haka Allah ta'ala ya faɗa. Don haka ku je ku fahimci addininku, ba fa da ku rike addininku ku san Allah ku san manzon Allah ba, sai kun yi karatu, sai kun yi karatu, kuma karatu ba ta yiwa sai da sharaɗoɗi da ka'idodi. Farko ka ji da ka yi don Allah kawai, da neman yardan Allah, da neman aljannan Allah, da kuma ka cire kanka a cikin wani cuta wanda ba wani abin da zai masa magani sai karatu. To kai kokari ka yi wannan don Allah, kuma in ka samu yi don Allah ka san filan nan yadda aka kafa shi ba ran da zai tashi, to kai ma haka da ka kafu ran da ka fara kuma ba ranar fasawa. Idan ka ji ruwan sama ba za ta hana ka ba, in ka ji sanyi ba zai hana ka ba. Ku zage ku tafi ku je ku yi karatu, komin kashinsa ku fahimci addininku, ku gane me Allah ya ce, domin in ba haka ba bala'i in ta zo irin ku take ɗiba kuma za ka tafi. Karka yi alfahari, za ka tafi, za ta kwashe ka. Dan manzo Allah ya ce ina muku ba talauci nake tsoro ba, ina muku tsoron a shimfiɗa muku duniya sai ku yi ta rigaye akan ta ita kuka sa a gaba, sai ku lalace ta halakar da ku kamar yadda wa'intan suka halaka. Kun ga manzon Allah baya karya. To ƙarshen magana abin da zan gaya mana shine mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Su kuma arna wallahi a hirɗinku duk wani ɗan iskan arne nan ba wajen kasuwarka ba ne, ko wallahi yanzu muka fara wannan hudu ba. Zaman lafiya ku fita sha'aninmu, ko kuma fita sha'anin matasanmu. Idan kuna zuwa kuna kawo abinci, kuna kawo mana wannan kafircin, da mu dinga kai muku raddi. Kun ga ba mu kula ku ba, da ku jawo raddi ya barke tsakaninmu da ku arna masu cin alade. Raddi ne barke tsakaninmu da ku.
yawwa tunda nake wa'azi ka taba jin na kai wani raddi zuwa coci ba kuma ina umarni wani zai ta'addanci bane mu ba yan ta'adda bane ba ina umarni kuma wani zai tashin hankali bane mu ba karantar da tashin hankali muke ba mu masu karantarwa ne amma duk abin da zai rugurguza addinin musulunci sai mun yake shi kuma akan wannan duk abin da zai faru ya faru da ni amma an gane yawwa har da kuma ko yawwa to don haka wannan shine magana duk lokacin da aka gayyace ka abinda za ka yi ka ce a'a ina haramun ne badanci ba ga wani littafi ka ce a'a na kuriyar na ai abinda da mu da shi kuma mu da bukatar sai ka dauko Qur'ani ka ce bari kawo maka littafi in yazo ka ce masa to ga irin tamu ne sai ka gwada masa ka ce ga ta nan kai ka zo mu yi ta a'a baran zo ba to lakum dinikum waliyadin an fahimta wannan shine tsari guda amma fa wanda yake wannan shine wanda yake asalin musulmi madarasa ne irin abin da na faɗa su sahabban manzon Allah musulmai ne fa duk wanda kuma yake son ya zama musulmi ya kalle su ba a kallon su kuma a madubi ko a TV a'a ko a satellite ko a wayanka ko a Facebook a Qur'ani ake ganin su a hadisan manzon Allah shi kuma ba a ganin shi a titi sai dai wajen malamai in ba ku da alaka da wajen malamai imanin ku da ta lalace za ku zama kafirai ba ku sani ba manzala yace ga wata fitina kaman yankin dare manzala yace ita na fi tsoro wa al'ummata da safe ne mutum yace al'umma na zai wayi gari musulmi mumini sai kuma da yamma ya zama kafiri ko ka same shi da yamma mumini musulmi da safe kuma sai ka samu an ja kafansa ya zama kafiri manzala haka ya faɗa to Allah ya kare mana imaninmu Allah ya kare mana imaninmu Allah ya ganar da al'umman musulmi Allahumma ayqidhil muslimina min raqadatihim alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ayyuha al-ikhwa innal wala'a wal bara' aslun min asli ad-din aslun fi ad-din اعلموا أيها الإخوة أن الذي ليس في قلبه الولاء والبراء ليس بمسلم وإنه من مسالمين فقط ليس هو من ضمن المسلمين أما الصحابة كلهم على الولاء والبراء حتى النبي صلى الله عليه وسلم جعله الله وجعل قلبه وثبت قدمه على الولاء والبراء اقتدوا بذلك لذلك أنزلت الآيات أو أنزلت التوراة والإنجيل حتى القرآن أنزل على ذلك الأساس ما هي الأساس؟ هي الولاء والبراء توالي من والى الله وتعادي من حاد الله وشاقه تعاديه وتبرئ إليه لذلك أنزلت سورة الكافرون على ذلك الأساس قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. وأيضا أخيرا إن هذا الكتاب كتاب الكفرة ليس فيها إلا الفسق والكفر اجتنبوها قراءتها حرام تفقه في الدين اذهب عند العلماء واطلب العلم والفقه اصلح أمر دينك أولا هذا هو لأن النبي صلى الله عليه وسلم عنده عمر يقرأ التوراة وحينئذ ذاك
يغضب النبي صلى الله عليه وسلم ثم رآه واحد من الصحابة وذهب إلى عمر وأخذه بقوة وهو يقوده ويقول ثقلتك أمك أما ترى ما يحدث عند النبي صلى الله عليه وسلم؟ وقال ماذا؟ ثم رأى وجه النبي صلى الله عليه وسلم مسودا وهو كظيم، ثم التفت إليهما النبي صلى الله عليه وسلم أو إلى عمر وقال يا عمر لو كان موسى حيا ما وسعه إلا أن يتبعني، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. لذلك قراءة هذا الكتاب حرام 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 حرام، ليس لنا ولا علينا بقرب ولا ببعد، ليس لنا علاقة بهذا الكتاب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين.